Assalamu alaikum mai sauraro, barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon bidiyon mu. A yau dai mun kawo muku ƙidayar mutanen Najeriya tun daga kan shekarar 1950 zuwa shekarar 2022. Amma in wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu, ka daure ka danna mana subscribe, in a TikTok ne ka daure ka danna mana alamar follow, kai like, mun gode. A shekarar 1950, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 37,859,748. Sai a shekarar 1955, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 41,860,100 daidai. Sai a shekarar 1960, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 45,538,458. Sai a shekarar 1965 kuma, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 50,127,991. Sai a shekarar 1970, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 55,982,144. Sai a shekarar 1975, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 63,734,198. Sai a shekarar 1980, Najeriya tana da adadin mutane miliyan 73,423,633. Sai a shekarar 1985, Najeriya tana da adadin mutane miliyan 83,562,788. Sai a shekarar 1990 daidai, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 95,212,450. Sai a shekarar 1995, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 170,944,335. Sai a shekarar 2000 daidai, Najeriya tana da kimanin mutane miliyan 122,283,850. Amma ɗan uwa, kafin mu ci gaba, ka daure ka danna mana like, ka danna subscribe, ka danna alamar follow, sannan ka ajiye mana fatan alkhairi a akwatin mai da martani. Mun gode.